The lawmaker inspected the ongoing construction of classrooms block in Uki village, saying the provision of additional classrooms in the village is geared toward uplifting the standard of education in the constituency. Canji ne ko ba canji ba to Allah ya taimaka mana Allah ya sa nazo shi ya fara makatar za ta kammala shi nan da mako da ko mako biyu Allah ya tabbatara insha Allah bayan wannan ba wai za a gina ka kana bari ba za a kawo muku kujeru kuma a sa education secretary malamai nawa za ka kawo min nan nagode yes yayi muku alƙawari. Also corroborating, the APC chairman for foreign local government, Mr. James Baker, described the step taken by Yapak as a good development, which he said will assist greatly in improving the educational development in Verre Constituency and for foreign local government in general. The sidekings after Adamawa and one of the APC's stalwarts in Fufore local government, Alhaji Hama Adama Ahijo, urged people of Verre to compliment the effort of the lawmaker by giving him maximum support and cooperation. Meanwhile, Abdullahi Umar Yapak and his entourage were received by the acting district head of Yadim and other village heads, describing the lawmaker as a true democrat and representative who has the people at heart. In the meantime, Abdullahi Umar Yapak, who is also the Damburan Verre, attended the annual traditional dances organized to Osha in the 2018 in Begni village. The village head of Begni, Mr. Zafania Buba, said this year's event was specifically organized in honor of Abdullahi Umar Yapak in appreciation of his contributions to his constituency. Wannan koran muna tafiya da shi yake sa ruwa don karki shi wa daga ne ta hanyar zato na ruwa mayan wannan kuma ina taimaka wajen tafiya duka ga jaka wanda za ka rata ya ce ga koriyan shan ruwa nan ga gujiya wanda an baka za ka tura cikin jaka nan kawo jaka mu tura maka a gargajiyar mutum zai tafiya shi yake ba mutum ya je da shi wajen farauta don haka yau. Speakers at the event acknowledged the outstanding leadership qualities of the lawmaker and promised to support him come 2019. Abdullahi Ibrahim, 26 News.